Nabi sallallahu alaihi wasallam yakan yawaita karatun alkur'ani mai girma a cikin watan Ramadan, kamar yadda Abdullahi dan Abbas ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ajwadan nasi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance ya fi mutane kyauta. Wa kana ajwadu ma yakunu fi Ramadan hina yalqahu Jibril, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance ya fi kyauta lokacin da wato mala'ika Jibril ke haduwa da shi a cikin watan Ramadan, sai su mudarasa ta alkur'ani, mala'ika ya karanta, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta. Kaga kenan a wata ne wanda ake son musulmi yawaita karatun alkur'ani a ciki don koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kansa yana yawaita karatun alkur'ani mai girma. An ce mala'ika Jibril yana sauke alkur'ani tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin watan Ramadan. Kenan haka ya kamata musulmi ya zamanto, haka sahabbai suke, haka tabi'ai suke da sauran magabata. Sukan karantar da hadisai da fiqhu da sauransu, da zaran watan Ramadan ya zo to za su cewa wannan watan alkur'ani ne, sai su tattare littattafansu su mai da gefe, a yi ta mai da hankali wurin karatun alkur'ani mai girma. Saura kenan wata ne na ainihi alkur'ani, wata ne da ya kamata musulmi ya mai da hankalin shi wurin karatun alkur'ani mai girma. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace, ya biya mana dukkanin bukatunmu. Cikakken wannan shirin na nan a YouTube channel ɗinmu mai suna Africa TV. TV3 tafarkin rayuwa.